Makabarta wani wuri ne da aka tanada domin rufe mamaci a kushewarsa bayan ɗan Adam ya kai ƙarshen zangon rayuwarsa ta duniya, ya kuma sanya ƙafa a rayuwarsa ta barzafu kamin tashin alƙiyama. Gyaran makabartu dai a ƙasashen Hausa a ƙarshen damina, musamman ma a lokacin kaka da rani, lamari ne mai ɗan tarihi a ƙasar Hausa. A garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, ba a bar su a baya ba, sai dai wani abun jumami ne ke faman gudana a jihar, inda makabartu har biyu suka kama da wuta. A ɗaya makabartar ta unguwar Gwaza, kwamishinan lamuran addinin jihar Sheikh Tukur Sani Jangebe ya bayyana wa gwamnan jihar a lokacin da ya kai ziyarar ganewa ido cewa lamarin baya rasa nasaba da al'adar kamun kusa, wato bera, da ƙananan yaren anguwannin ke gudanarwa a makabartun, wanda a cewarsa shi kan haifar da gobarar. Na roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga fada a cikin wannan ibtila'i, kuma waɗanda abin ya shafa Allah ya ji kansu, ya yahi musu, ya gafarta musu, kuma duk masu irin wannan mugun abu Allah ya tona asirin su, a gane su, a hukunta su. Your Excellency, sannan suna masu wanda akan guwa ya kamata su sa ido, domin kowa na su aka suna ya kamata su sa ido, su sa ido ga ƴaƴan su, kuma su ga ƴaƴan su, domin ba dalili da zai sa a ce yana a ce ana kuma kama dusa. Kuma ɗan unguwa kamata su sa ido da domin koda yara ne ta yi kada ana iya ana su wanka su sai kuma sai kuma da mai a cika da ɗan ɗinsu ta yi ana da su ga kuma in wasu da wata niyya su ga Allah ya tuna musu asiri san da yin kuma Allah ya tsayar musu da ita. Kuwa ɗaya makabartar ta ƴar dantse da ke a ɓangaren 'yan mangwarora, lamarinta daban yake. A bayanin da muka samu, makabartar ta 'yar dantse takan kama da wuta aƙalla har sau uku a kowace shekara. DITV Alheri Radio ta kai ziyarar ganewa ido, inda muka sami ɗaya daga cikin dattawan anguwar da suka riga kowa yin matsugunni a anguwar kafin a samar da makabartar. Ga yanda zantawarmu ta kasance. Nana Isa Shehu, shekaran ka nawa a zaune a wannan da kake makuttaka da wannan makabarta? Shekara ta 15 da wata uku. Ku da ka zo akwai wani wanda ka tarar? Eh, na samu mutum uku ne, an na hudu. To, kasancewar wannan makabarta tana kamawa kasan kamar me ke faruwa ne a wannan makabarta dai? To, a wancan ma lokaci dai da ba mutane da yawa, akwai wani ƙwaro wanda muke cewa maciji. To, yakan ɗan hito yana yawatawa, har yakan gangaro mai baro nan cikin makabarta ya tafi har gulbi, kamar da asuba kuma ya dawo. In ma zai wuce ga zaka ji yana kuka kamar 'yan awaki suna kuka, in kuma haka ya dawo zuwa asuba kuma haka zaka ji yana yi. To, mu abu ne muka tunani cewa saboda ya riga ya ƙwari wurin, in haki ya girma ya bushe ɗin, to in ya taɓa rai, in ya taɓa hakin nan, mutane ya tashi gare shi. Shi yasa na taɓa yin ma irin wannan bayani, wanda na ce muna neman alfahama ga gwamnati da taimaka mana ga irin hishin da aka yi a cikin haki duk da mana. Don idan babu hakin nan, muna sa ran in sha Allah wani al'amari ba zai faru. Kamar su nawa wannan makabarta take kamawa, misali a duk shekara? In an fara aikin yankan hakin nan, duk shekara tana iya sau biyu ko sau uku. Ta kama sau biyu ko sau uku? Ko sau uku. Kuma wani lokaci na kama daga can arewa sai ta dire nan kudu, yanzu muna samun mata. Ina nufin shekaru nawa kenan kake a ganin ka da ido wanda makabartan take kama? To, ya ka shekara 11 yanzu da ido na wanda. To, ko ka taɓa yin tozali da shi wannan maciji da ake magana, ko wani wanda ya tozali da shi? A ni dai da ido na gan shi daidai masallaci ga can ya wulga zai yana zai wajen gulbi. Zan gangara wajen manufa su ta yana dawowa ta, don bai zuwa bai buguwa dai gara ya sani juyo na dawowa ta. Ba kusa na gani, ba kusa guda na gan shi ya kai sau biyu ganna da yaro. Ya za ka kwatanta girman shi? To, misali shi a tsawon shi da ya yi tsawona kuma a jiki, amma jikin shi bai girman jikina ba, amma ya yi kaurin cinya sana.
ga misalin shi daga wannan ganshi ne kan ko an taba samun labarin ya cutatar da wani wanda ya faru bai taba yi ko gashi kwanci kana tsalla ka shi kwanci nan bayan mu wada da lungu mun sha lokacin muna fatarin wurin mun sha mu ganshi in mai hange mu ta sai janye sai mu tsine koma dai don cutarwa cutar da wani kowace zai koyi masa me bai taba yi babu wani wanda ya taba shi wurin nan wannan layi to ko ka taba samun tarihi game ga shi asalin wannan macinci to wallahi wannan kuma taba samu lalle dai zama na ga abubuwan gani da ido nan yanzu wannan kira kake da shi ga gwamnati kina mun kira da muka ga gwamnati taimaka mana wannan gwamnati mai adalci taimaka mana akan wannan makabarta a kula da hakkin nan abubuwar yana girma kada mu yi shi gare shi da ya daga mu yi shi gare shi insha Allah ba za a koma zama kan dan sai ya taba hakkin wutar ka tashi watan ko ta taba cin wasu gidaje ko kuma ta taba yin yunkurin cin wasu gidaje da ta dai kan taba cin irin baranda irin baranda haka to ta kan ta dan taba wasu nan wajen rijiyar malalla wani mai rija in yanzu ma ka ce idan ka zaka ganshi wuri amma gidan ba kone yayi ba dan filin da aka irin na baya din nan to shine kama kuma haka shi amma dai kama gida kone ba wura haka ba san aka sa kanan ba har ila yau DITV Alheri Radio ta nemi zantawa da ɗaya daga cikin dattawan da suka share fiye da shekaru 30 suna yin aikin gyaran makabarta inda ya tabbatar da cewa shi ma yayi tozali da wannan katon kasurgumin kumurcin macijin da ake maganar ake zargin kowa yakan tayar da gobarar a makabartar muna cikin masu gyaran makabartar nan yayin shekara 30 gurgudun hali lokacin da ake abin da ke sa abin da ke faruwa ne an ka kwashi haƙi aka dawo da shi waje lokacin da aka kulla mai shi wuta ta wutar sai ta tsallaka ta fada cikin makabarta wani sa'ili kuma yaran masu kamun kusa idan suka zo suna kamun kusan a ciki sukan haddasar da wuta ta tashi akwai 'yan shaye-shayen da rangimni kamar na san su kuma sun taɓa toye makabartar nan sau biyu wannan a sababin da ke sa wuta na tashi makabarta mun abu na biyu shi ne wata rana kuma nan muna cikin aiki sai akwai wani maciji baƙi kuma ya taso daga gabas ya yi cikin jama'a ya taso wa mutane sai mutane suka ce suna kira na cewa kai ga maciji na ina duke wanda na daga sai na ga maciji gaba gara saura ko da na waye ga duk sun kai ma bakin titi sun gudu sai mu uku da ni da Hassan direba da Abdullahi mai gwaji mun ka tsaya sai na ce musu tsaya sai ni je ne kusa da macijin ma na zo yana kallona ina kallon shi na ce mai bawan Allah ba don ka muka zo wannan wurin ba muna yin aiki ne saboda Allah kai ba ruwanka da mu ba ruwanmu da kai inda kai na Allah ne da Allah ka tafi ka gaba mu wuri daga rana mai kuma da Allah ka da mu sake ganin ka wurin Allah subhanahu wataala kamar mutum da ni mai magana ne ka da kai ne kuma ya koma ya ci gaba ta tafiya ta ce inda ya fito to Allah sa har mun ka ƙara aiki makabarta nan ga wannan shekara ba sake ganin wannan maciji ba ku za ka iya misalta mutane irin girman wannan maciji ne ka samu to gurgudun halin wannan maciji ne gurgudun iyakar dancin mutum wato kato mai karfi da macijin da ya girma ke sannan maciji ne baki idan yana da ɗaya gaggawa guda uku ga kainai bayan waɗannan dugo na fari ukun kan babu abin da akwai gawari ga maciji don ba karamin maciji ba yanzu abin da muke samu muke so Allah taimaka gwamnati ta yi kuma su masu hannu da shuni a samu wani magani wanda ya zan makabarta ba ta haƙi balle ma har ya zan ana samun waɗannan matsaloli. Allah mai halitta da tasarrufinta kai mana gaman katar da fatar hukumomin da abun ya shafa za su ɗauki matakan da ya dace. Abdullahi Abdulrahman Chakwa, DITV daga jihar Zamfara.